Bashir Jamalai yana nan, Kuce Diji yana nan, Sunoman Hausa ganga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Sani. Ina tsohuwa? Kwana biyu. Lafiya lau. Yawwa ina mai shagon. Gani? Dan Allah ina mai shagon sauri nake ina so abin masara ne. Wallahi shi shagona ne. Ta yaya? Kana mamaki ne? Mata ce da mayafi Sauri nake ina so abin masara ne. Gani ne wallahi shagona ne na. Ta yaya? Kai da na san ka a kasuwa kana tura baro? To bari in baka labarin tallafin da aka raba. Gwamnatin tarayya? A'a ban shi wanne ka sani? Dr. Bashir Yusuf Jamo Ciroman Hausa. Tabbas. Dr. Bashir Jamo Diji Masa. Tallafin da ya raba ma al'umma ina ɗaya daga cikin wanda suka samu na tallafin. Rashin jari ne yasa ake gani a kasuwa nake turin baro. Yanzu kuma na samu tallafi. Ina ɗaya cikin wanda suka samu wannan tallafi yasa na buɗe wannan shago. Akwai mutane wanda suka fara karatu daga baya ya zo ya tsaya karatun. Bashir Jamo ya sa sun ci gaba da karatu yanzu haka. Bayan haka akwai mutane da suka kammala karatu babu ayyukan yi. Da Bashir Jamo ya samu masa da ayyukan yi yanzu haka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya aka yana lafiya la wallahi. Ka ko ga sako? Ka ga sako. Yawwa ka duba da kyau zaka ga sako. Yawwa. Zan duba zana. Yawwa na gode fa. Wannan ba Jamilu mahaukaci ba ne? Wa ga mu maka mahaukaci ne. Ina ɗaya da cikin wanda suka sama tallafin Bashir Jamo da aka raba. Yana ɗaya da cikin wanda suka karatun su. Sun ƙara karatu amma ba ayyukan yi. Yanzu ya samu tallafi ya samu aikin yi yanzu haka. Ban mamaki. Kai zo nan. Barin je karbana. Barin je karbana. Barin wallahi ban samu ba. Ban samu ba wallahi. Barin je karbana haskin. Ban samu ba. Ban samu ba. Me kake ta faman surutu baka samu ba? Wallahi ban samu ba ke ma baki samu ba. Me ban samu ba to? Tallafin da aka raba. Waye ya raba tallafin? Dr. Bashir Jamo, DG Nimasa, Ciroman Hausa, tallafin da ya raba ban samu ba. Ka ce min jagoran talakawa. To an aiko da nawa da naka kana bacci. Yana daki na aji. Kai da Allah, amarsu. Amarsu. Bashir Jamalai yana nan, Kuce Diji yana nan, Sunoman Hausa ganga. A lissafin kiɗa ta gaba